inda abin da kika zaɓan ma kanki kenan shikenan abin da kike so da kai ka je a shirya fayil ɗinta a tura ta kotu mai in ta je can ta yi masu bayani to shikenan dai ta rabu da hannun mu ba kawai to shikenan ranka ne ba wani abu ke tashi mu tafi mu je sai ki rinka tafiya kamar wani laka ya fashe miki a ciki Inspector a koma da ita cikin sal. Samgar, kai ta ciki. Waya move now, take. Kun fita wannan wannan aji shi sai ka ci gaba da sauran process. Idan ya ce ya ce kun gama kafin lokacin tashi da hada abinka. Ina ashin ne yaran nan ɓarawa akuyan. Sagat! Fito da wannan ɓarawa akuyan. Morning, ya kace. Inspector ina case file din yare. Ke to ga yace mu je da ita yana can ba mu je da ita. So ko yana neman ta saboda. Okay sir. So ke zo mu je. Saki jiki ba kina tafiya wani labe haka. A haka kuma ba za ta aikata ba. Ni ban shi da kama. Malama Mira, me za ki ce akan zargin da ake miki na kashe mahaifinki? Mahaifiyarki, mahaifinki, ƙannenki mata guda biyu, da kuma 'yar ƙanin mahaifinki. Ba ni na kashe su. Ba ki kika kashe su ba? Ta yaya zan yi da kashe rayukan mutane har guda 5? Ina nake da ƙarfin ikon yin haka? Ba ƙarfi ko rashin ƙarfi aka ce. Tambaya aka yi miki akan yanda aka yi kisa. Domin dama ba ƙarfi aka nuna wurin kashe su. An yi amfani ne da ƙwararriyar hanya wurin kashe su. Na ce baka ban san komai akan wannan al'amarin ba. Baki san komai ba kika ce? Ban san komai ba. Ranar da abin ya faru kina gani. Domin an ce da ba ke daga baya kika da. Ba na gida. To da kika dawo me kika yi? Kina ina duk wa'annan abubuwan suka faru? Ban san da kai na yake ba. Ina kawai ya faɗi da kashe. Kamar yaya farkawa kika yi? Ko wani abun mayen kika sha? Ai daman an ce kina shaye-shaye. Objection, ya mai shari'a. Ya kamata lauyan da ke wa wadda ake tuhuma tambaya ya sassauta harshensa saboda yana mata kalamai na tsoratarwa. Ƙorafinka bai ansu ba. Dole ne za ta amsa wannan tambayoyi idan da halinsu. Barista, ka ci gaba da tambayarka. Na gode mai girma mai shari'a. Cool down, Mira, ko kuma in ce Amira.
domin kuwa na san kin fi so a dinga kiran ki Mira. Kotu tana sauraron ki. Ki mata bayani. Ban san me ya faru a wannan daren ba. To wani irin bacci kike yi da baki ji motsin kowa ba, baki ji ihun kowa ba, har aka gama abin da aka yi. Wai shin ko dai shaye-shayen da kika yi ne ya yi miki nauyi kika samu kanki cikin baccin da duk abubuwan nan suka faru miki sai? Objection, ya mai shari'a. Ina roƙon kotu da ta dakatar da lauya mai yin tambayoyi gare ta. Ganin yadda yake ƙoƙarin jefa waɗansu tambayoyi waɗanda ba su bane makasudin tambayoyin. Sannan kuma yana ƙoƙarin kiran wadda nake wakilta a wannan kotu da 'yar shaye-shaye. Barista, ka canja salon tambayarka. Na gode mai shari'a. Amira, an ce ba kya shiri da mahaifinki, kuna takun saka, haka ne? Haka ne, amma daga baya mun shirya. Yaushe kuka shirya da shi? A daren da abin ya faru. Kina nufin kenan a daren da kika dawo gidan har kun haɗu da shi ma kun yi magana? Na haɗu da shi a ƙofar ɗakinsa nema. Daga nan wani bacci ya zo ya ɗauke ni wanda ban san sanadiyarsa ba. Kamar yaya? Ni dai kawai na ji wata ƙura ta taɓa min fuska. Kamar an hura min wani abu. Daga nan ban sake sanin komai ba. Farkawan da zan yi shi ne na gani kwance cikin jinin da aka kashe ni. Kenan ba ke cika aikata. Ba ni ba ce. Mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta bani dama in gabatar da wasu shaidu wanda za su tabbatar mana da cewa wacce ake zargi ita ta aikata wannan laifi, inda zan gabatar da Inspector Abbas a matsayin hujja ta. Kotu ta baka dama. Idan Inspector Abbas ya samu halarta, sai ya zo ya gabatar da kansa a gaban kotu. Na gode mai girma mai shari'a. Kai ne Inspector Abbas? Ni ne mai girma mai shari'a. Gabatar da kanka gaban kotu. Sunana Inspector Abbas Muhammad Soba. Jami'in ɗan sanda daga ɓangaren ta'addanci da kisan kai. Barista, ka iya yin tambayarka. Na gode mai girma mai shari'a. Inspector Abbas, an ce kai ne kake jagorantar wannan kes. Kuma an ce ku ne wanda kuka fara zuwa kan gawawwakin. Ƙwarai, mu muka fara zuwa kan gawawwakin. To me kuka sani? To, mun samu gawawwaki guda 5. Ɗaya daga ciki namiji, 4 mata. Sannan ɗaya babban mace ce, 3 daga ciki kuma 'yan mata ne. Duk da yake dai kisan ba a guri ɗaya aka yi su ba. Shin, mun samu wata shaida yadda aka yi kisan? Muna da shaidu kwarara a hannunmu. Duk da yake dai kisan ba an yi su bane a guri ɗaya. Kowanne an bi shi inda yake ne aka kashe shi a gurin. Ta yaya? Duk da yake dai mun samu gawawwaki ne a guri guda. Bayan an yi kisan daban-daban kuma aka zo aka tara su a guri ɗaya. Sannan ita wacce ake zargi mun same ta ne a gurin tana kwance tana bacci. Shin yanayin kisan daban-daban ne? A'a, duk kisan ɗaya ne. Sannan kuma makamin da aka yi amfani da shi wajen kisan shi ma iri ɗaya ne. Sannan bincike ya nuna mana cewar kafin a kashe su akwai gusar da hankalinsu da aka yi ta hanyar ba su miyagun ƙwayoyi ko kuma guba.
kenan sai da aka kusa musu da hankali. A'a, ba ƙwayar maye ba ce. Ƙwaya ce wacce idan mutum ya sha ta yakan samu tsawon lokaci yana bacci ba tare da ya san abin da ke wanzuwa a tattare da shi ba. Shin kuna da wata shaida da za ta tabbatar wa kotu da cewa ƙwayan nan an ba su ne suka sha, ko kuma a'a su suka sha da kansu kafin aka aikata musu abin da aka aikata musu? Ƙwarai kuwa, muna da amsa, muna da hujjoji ma kuwa. Bincikenmu ya nuna ba su ƙwayar aka yi suka sha a cikin ruwan abinci, domin mun samu ragowa a cikin jakar ita wacce ake tuhuma. Inspector, yanzu kuna da duk waɗannan bayanan a rubuce? Ƙwarai kuwa muna da su. To zanen hannun wanda ya yi amfani da wuƙar da kuma ƙwayar yana cikin bayanan da kuka tanada? Ƙwarai yana ciki, da ragowar ƙwayar da muka samu a jakarta da shatin hannu duka yana wajejen Dr. Hashim. Shin Dr. Hashim yana tare da mu a kotu? Yana tare da mu. Na gode, Inspector. Mai girma mai shari'a, zan so wannan kotu mai alfarma ta bani dama in gabatar da shaida na biyu, wato Dr. Hashim. Kotu ta baka dama. Inspector, ka iya komawa ka zauna. Ina Dr. Hashim Ibrahim? Kai ne Dr. Hashim Ibrahim? Kwarai ni ne mai girma mai shari'a. Kotu ta baka dama. Na gode mai girma mai shari'a. Dr. Hashim, an ce kai ne ka gabatar da gwajin hannun makashin da kuma ƙwayayyakin da aka samu a cikin jakan wacce ake tuhuma. To yaya abin yake? Kotu za ta so ka yi mata bayani. Ƙwayar baccin da aka ba su ta zo daidai da wacce aka samu a cikin jakar ita wadda ake zargi. To shi kuma zanen hannun makashin fa? Shi ma ya zo daidai da nata. Sai dai wajen kisan Alhaji abin da aka yi amfani da shi an yi amfani da safar hannu. Sakamakon haka shi ya sa mu tabbatar da abin da aka yi amfani da shi wajen kisan Alhaji ba. Yanzu duk waɗannan bayanan kana da su a rubuce? Kwarai da gaske. Bayan wannan jawaban ba ka da wasu? Babu. Mai girma mai shari'a, zan roƙi wannan kotu mai alfarma da ta bani dama umarci doktor ya koma wurinsa ya zauna. Kotu ta baka dama. Dr. Hashim, kana iya komawa gurinka ka zauna. Na gode. Mai girma mai shari'a, da wannan hujjojin nake so wannan kotu mai alfarma ta duba, ta yanke ma wacce ta aikata wannan laifi hukunci daidai da abin da ta aikata. Na gode. Lauya da kake kare wadda ake zargi, shin kana da abin da zaka gabatarwa da kotu? Ina roƙon wannan kotu mai adalci da ba ni ilimi da kuma wanda nake karewa tambayoyi. Abin da zaka tambaya yana da nasaba da wannan shari'a? Ƙwarai kuwa ya bi gina. Barista, kotu ta baka dama
kana kai zuwa kusa da ita domin kai mata kiran tambayoyi da kake so. Na gode ya ce. Mira, ina son ki yi haƙuri, ki daure, ki wa kotu bayani dalla-dalla saboda kotu ta fahimce ki, sannan kuma ki cire zargin da ake maki na wannan kisa. Kuma na tabbatar kotu gidan adalci ne, sannan na tabbatar wannan kotu ba za ta yanke miki hukunci bisa son zuciya ba. Ya mai gina shi. Malama Mira, me za ki faɗa wa kotu game da wannan abu? Ba ni da abin da zan faɗa mata, illa dai ba ni da kashe ta ba. Shin kina da shaida akan haka? Saboda na ji an ce ba kya jituwa da mahaifinki. Ba gaskiya ba ne, kawai dai ina yin abubuwan da baya so ne, kuma a ranar da zai rasu na je na roƙe shi gafara, kuma ya yafe min tare da yi masa alƙawarin ba zan sake. Kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki. Kina da shaida a lokacin da kike ba mahaifinki haƙuri? Ina da shaida. Waye shaida naki? Kawo shaida na a lokacin da nake ba shi haƙuri, kuma a kira shi a tambaye shi. Kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki. Ya mai girma shari'a, ina son kotu ta bani izini domin gabatar da kawunta, kawo Musa, a gaban kotu domin yi masa wani sauri. Kotu ta baka dama. Ina kawo Musa? Kai ne kawo Musa? Menene sana'arka? Kuma me ya alaƙar ka da wadda aka kashe da wadda ake zargi? Ni suna da Musa Yunusa Garba. Alaƙata da ɗaya daga cikin waɗanda aka kashe ɗaya daga cikin ‘yata ce. Shi kuma Alhaji Ramadan yayana ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Kotu ta gamsu. Barista yi tambayar ka. Kawo Musa. A wannan kotu muna so ka gaya mana ainihin alaƙarka da ita Mira wadda ake zargin, ko kuma ce Amira. A yan banda mahaifanta biyu zan ce ba wanda ya santa kamar ni, don kuwa a gidansu na tashi kuma har yanzu a gidan nasu nake. Shi kuma Alhaji Yarbalan waɗe muke da shi. That's very good. Aka ya ce kina wuya. Kenan lokacin da ita Mira ta ba mahaifinta haƙuri, kana nan a gurin? Ina nan. To me faru a lokacin? Ya zan yi da Amira. Wannan wace irin rayuwa ne? Amira ta sa zuciyata harshe ɗan ya fara samun gurbin da ya kafa ƙugiyansa. Na fara rito a ciki. Wallahi Musa, Amira ta sa harshe ɗan ya fara samun gurbi a cikin zuciyata, ya kafa ƙugiyansa da na kama na reta, kuma ma mutuwarta. Abaya. Addu'an nan da kuke ita za a ci gaba da yi. Kai mata addu'a da ubangiji Allah ya shirye mana da ita. Amma maganar wannan ya karɓi da cikin ranka da Allah. Ka daina kawo wannan cikin ranka. Haba. To Musa, wannan wace irin rayuwa ne? Wani irin rayuwa ne wannan? Na ga dai cewa ni ban yi ma iyaye na haka ba.
dukkan biyayen da ya kamata, kai ba ma iyayena ba, ba ma ƴan uwan iyayenmu ba, Musa dukkan wani mutumin da muka san aminin iyayenmu ne, na girmama shi, na fi umarnin shi. Haka ne. Dan me za a ce kai ko da ɗan namiji ne Allah ya bani, ba na tunanin zai yi min abin da Amira take, balle ya mace a ce ta butulce mu ta ƙi bin umarni na. Amma yaya abin da nake so ki to Allah ka dauki wannan lamari kaddara ne, idan ko kaddara ta riga fata. Yau ko ɗan namijin Allah ya baka yayin Allah ya rubuce shi da wannan hali sai fa yayi kai hakuri a biya lalle mu ci gaba da ita. Allah ya shirye mun da wannan hali. Hai. Abadan girma Allah ka yafe min abubuwan da na maka. Hakika na sani, ma kaina abubuwan da nake maka ba zan iya misalta su ba. Kuma na imani idan har na mutu ba roƙi gafararka ba, ba zan taɓa samun rabo daga wajen Ubangiji ba. Amira, ke ce kike wannan magana da kanki? Abba na canza daga yadda ka sani. Kuma ko yanzu kaga damar ɗaura min aure ka ɗaura min da duk wanda kaga ya dace da ni. Ni kuma na maka alƙawari, insha Allah ba zan zauna. Ba zan masa biyayya. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Anya Amira, in ji dai ba wani tunani da wani munafunci da wani kulle-kulle kika shirya mun fiki faɗin waɗannan kalan. Akwai sauruka da yawan gaske da suka sa na aikata haka, Abba. Sirri. Yaya, wani tambaku yan tun da kun da shafi sirri da wuta. Ina za ka kuma? Ito, ai ka san halin da mahaifi sai Allah. Ko da muke ahalin wannan gida ba dole bane ce sai na ji zan yake tsakanin da mahaifinsa. Ni da alhamdulillah Allah ya saka shi kuma ta gane kuranta Allah ya karshe da mu. Madalla. Ba komai sai na neme ka. Gaida iyalin naka. Ina jinki. Mamana. Kawo Musa, ban gane abin da kake nufi ba. Ka zo wurin da za ka gane haka in kana bukatar bayanai game da wannan. Yanzu idan Mira aka ce ta aikata wannan abin da ake zarginta, shin za ka iya yarda? Ƙwarai da gaske zan yarda. Don wannan yare ke gani fitinannen yarinya ce. Amma kawo Musa, kai da kake matsayin Da ka talauya, ko da baka tambaye ni, abin da ke so ka tambaye ni ba, zan faɗa ma gaskiya. Kasancewa ta na ƙanin mahaifinta ba zai samu goyi bayan ta ba. Ko da ku babu ƴata daga cikin wanda aka kashe. Kenan ka san waɗansu abubuwa da suke a ɓoye kenan. Wannan yarinya ban taɓa ganin yarinya fitinanniya mara jin magana iyayenta, mara neman albarka wajen iyayenta ba kamar Amira. Ban taɓa samun labarin wacce ba ta son ta gama da duniya lafiya ba kamar ta. Duk kuwa da cewa muna iya ƙoƙarin mu wajen yi mata tarbiyya. Kai ba kisan kai ba, in akwai abin da aka ce ta yi wanda ya faka ba kisan kai ba zan yadda. Ka ganta nan zuciyar ta bushe take, babu tausayi ko misalin zarafi. Kaga wannan da ke ganta Jibishin yayin laƙas, dama an ce maka bakin rijiya wurin wasan makaho ne? Look at us. Do we look cheap that you think you can come to us? Wallahi baka isa ba. Dube ka, ka zali mara kunya da har zaka ƙago ƙafa ka dube ni. Ka zo ka ce wai kana so na. Hato banza. Kori ka sa wai kirki ba shi da shi.
da zai har zai tako kafa ya dube ni ya ce wai yana so na. Kar ka ba da ni mana. Har kana da baki da za ka yi magana? Ku yi biyu da shi. Mishi nan gaba idan ya zo ba zai wannan ba, zai sake zuwa ya ce yana so na ba. A tubbansa tare shi ku ya shi kazami wawa korin kasawar kirki ba shi da shi da zai har zai tako kafa ya dube ni ya ce wai yana so na. Kar ka ba da ni mana. Har kana da baki da za ka yi magana? Ku kyale shi, na san abin da yake bukata. Gashi a bashi ya je ya sayar rigar sawa. Wataƙila idan ya ga wata akan titi daidai da shi zai iya tayawa. Amma ba za ka sake tako kafa ta zani da kai ka lokaci kana so na ba. Cek! Ba za ka ansa ba? Ko sai an ƙara cashe ka ne za ka ansa kuɗin? Rigima mai shari'a wannan shi ne dalili na farko da ya fara haɗa da mahaifinta. Ba na mantawa lokacin da samu labari ban yi ƙasa a gwiwa ba na zo na gaya mahaifinta. Kuma bayan na sanar da shi ya buƙaci mu je ɗakinta don in maimaita abin da na faɗa a gabanta. Ba na manci ɓacin ran da na gani a wannan rana kuma ba na manci ɓacin ran da yayana shiga sanadiyar wannan shi ɗan yarinya. Me zan gani haka mamana? Ba da gini ke me zan ci zan gani haka? Dama shi yasa kike farin ciki da in nayi tafiya don ki samu daman da za ki ɗebo 'yan iska ki shigo da su gidana kuma 'yana? Kaman wannan badala? Wannan shine dalilin da yasa kika sa a keɓe ki a cikin gidan a yi maki ɗakin ki daban don ku zo ku rinka shirya min irin wannan iskancin. To ki maza ki sallame waɗannan tarkacen su bar min gidana. Waɗannan kattun banzan ki tashe su tun kafin in shiga in ɗauko bindiga in harba yan iska. Gaskiya ni na ji mafiya zan je same shi. Ni ma shine abin da ban san tabbatar wata ba. Ba ki tabbatar ba? Kai jeje! Jeje! Ku tashi ga baban biro zai kawo bindiga. A gidana? Wallahi mama na kin bani mamaki. Kin bani mamaki. Ban taba zaton zaki mana haka kuma ban taba tsammanin zan sami ki a haka ba. Ni Ramalan, ni Alhaji Ramalan, da kima na da mutunci na da nake da shi a garin nan da kallon da kowa ke mana mutunci, a ce yadda na haifa a ciki na ita take wannan shashancin da iskancin a garin nan a idon kowa. Ba ku amma na kada ki manta saboda son da nake maki na sa miki sunan mahaifiyata. Da na san haka zan same ki kuma haka halin ki yake wallahi da ban samu ki ba. Da na nemi wani suna can daban irin na maguzawa ko na wani itace ba da bai da amfani.
na makala miki. Ya ta riga ta da suna. Ta riga ta canza kanta suna. Ba ka yanzu Mira ake kiranta ba? A tarbiyya irin na gidan na Hajiya bai kamata a ce kin tashi haka ba, duk wannan tarbiyyar da muka yi miki wai ta tashi a banza. Haba Hajiya, ya kamata ki makanki fada ba. Wallahi baki ba. Ana magana kina buri-buri dai kina kallon mutane. To ba ko yanzu tunda haka kike so haka kika zaba tunda kin kawo karfi to ai babu ko aure zan miki sai ki je ki fito da wanda kike so in ɗaya daga cikin lalatattun yaran da kika shigo da su na gidan nan da kika ajiye a cikin gidan nan ribi suke kwance a gado to in a cikin su akwai wanda yake so ki kawo min shi in ko har ba shi to ni zan zaba miki mijin da zan aura miki a ko ina yake in aure da ke in huta ba zai yi ba. Haba da ina ƴar ƙarama ta da ni za a auren dole. Kina ƴar ƙarama? Kin manta kina ƙaraman ne kika shigo min da waɗannan katta cikin gida suke kwance kike huɗa da su maza da mata kike tare su a cikin ɗaki kuke shaye-shaye da bushe-bushe da tsotsi a cikin gidana? Hadiya ƙara in miki aure da wannan baƙin ciki da kike sa mana wallahi ƙara miki aure kowa ya huta. Of course, really. Sai ka ce wata jahila wacce ake neman kai da ita za a auren dole. Yanzu nake ga min wannan maganar ku yau ko zan yi maganin ki a cikin gidan nan. Ya za ka hana a doke ta? Kana ganin irin rashin mutunci da take wa mutane? Ai duka ba ya maganin abin da ya lalace. Mu dai muka haife ki ko? To abin da ya lalace ai mu za mu sai za mu gyara shi. In kin san wata abin ki san wata ba. Kin san nan din gaba. Wannan shine takun saka na biyu da shi kakanta da mahaifinta. Malam Musa, kana ganin a cikin labarinka wannan ya isa ya sa har ta kashe mahaifinta? Wallahi ba komai bane a cikin abubuwan da suka faru. Malamin ta har kirarin kisan kai ta yi. Wata rana labari ya zo mana suna tafi da ƙawayenta. Na sani. Na yi kamar wanda na bige talaka ne. Shi yasa ba shi da wani amfanin tsaya yasa ban tsaya ba. Haba Mira. Dakata. Ko kuma da sauke kine ki je ki kai mishi dauki. Bayan. To. Ah, baba kun samu ne? Ah, yayi daidai. Ko? Yau za mu sha daɗi kenan. Yau za mu cashe, za mu yi daɗi. Ɗanladi! Ɗanladi! Na Ɗanladi yake ne? Na Alhaji, Alhaji. Wasa ka tafi da bayan Allah da aka kai shi asibiti. Duk abin da ya kamata ka yi mashi. A yi mashi ba sai an kira da mutanen nan zuwa. Ka tafi da shi yanzu. Kama ya shi baka lafiya. Ku ce ga nan zuwa ku ji. Ki taho gida ina nan ina jin ko gidan uban wa yake ki taho gida in kin kizan sa a dauko ki aka a dawo min da ki. Okay dad, ga nan zuwa ta. Mutumiyar banza. Oh shit. Gaskiya dadi yana shiga min shot da yawa. Sai mun gama arrangin din abubuwa mu sai ya zo waye inda kiran mutane. To, ya batun zil din na yau. Yau ta riga ta kare inda kinga dadi ya riga ya kira ni. Ban gane yau ta kare ba. Sai da kika bari na gama shishirya abubuwa kice min yau ya kare? Gwaran je samu mutumin da kin riga kin sani idan har ban je ba zai iya sa a zo a dauko ni.
ko kuma ya zo da kanshi kin sani sarai. Mira, so yanzu yaya? Tafiya zan yi. Ni kuma fa? A, uba ya tafi gidansu mana. Da yake so in yi da ke. Mama na? Kina hauka ne? To yau ne na tabbatar da cewa ba ki da hankali. Ki buge mutum amma ko ki tsaya ki saurare shi, ki duba ki ga wani hali kika bar shi. Dan adam. Dadi ni fa ban gan shi ba ne fa. Dumdumi ne a idan naki? Ko ba ke maka wani ne? Da za ki ce ba ki gan shi ba? Rashin sanin darajar ɗan adam shi ya jawo miki haka. Inda kin san darajar ɗan adam ba za ki buge mutum ki wuce ki tafi ki bar shi ba. Ana miki magana kina baki sani. Shikenan. Ba dai mota ba ne? Ba ni kin. Daga yau ko kofar gida kin gama fita mi koma. Ina ce sai na baki mota. Kin nan sannan zaki cigaba da cin mutuncin dan adam. Haba dad. A kai ni turai ne ya karatu. Na kai yadda ake yancin dan adam sannan da ta gida. A ce za a min haka? Fa gaskiya ba zan yadda ba. In kuma an cire ni a cikin 'yan gidan nan ne sai a gaya min ai. In ko ba haka ba, a gaskiya dadi a bar ni na ci zamani na. Dan ko wata rana ba zan yi ba ai. Yanzu uban na ki ga mu wannan magana ji haka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'amru kulluhu lillahi. Kuna gani? Yanzu kuna jin abin da yake faɗa min ku? Gaskiya ya kamata wannan bai tsaya haka nan. Haba. A gaban ku nake dukkan wani yunkuri ba ta nuna gazawa ta ba. Haka ita ma bata gaza ba da yi min abin da take yi ba ta da ta fasa ba kuma a gaban ku. Yanzu ya kuke so in yi? Me kuke so in yi? Ya kuke so in yanzu? Ya, wannan abu ya kamata ya tsaya haka nan. Bayan wannan abin da ya faru, sai da ta kimanin sati 2 tana can suna shashanci da ƙawayenta. Shi ma labari muka samu dalilin wani da ta ciwo mutunci. To naji. Ka ce akwai ikirari na kisa wanda ita wadda ake zargi ta yi. To shi kotun nan take jira har yanzu ta samu tabbacin shi daga gare ka. Haka ne ranka daɗe. Ta yi ikirarin kashe rayuka da dama kafin faruwar wannan abin da ya faru. Haba malama, ta yaya za ki zo ki same ni ina cikin aiki na kuma ki ce wai na ɗaukar miki waya? Alhali ɗakin nan ba ke kaɗai bace a ciki, ki koma ki je ki samu gayin da suke cikin ɗakin sai ki tambaye su, amma ki zo ki kala min sata. Ya ce ka fito min da wayata. Kamar ba so ke ranka ya ɓaci ba a wajen nan. Ba so ke kuma in sa a cin mutuncinka ba a wulaƙanta min kai a nan wajen. Ranka ya daɗe. Kaga abin take cewa alhali wallahi ni ban ɗaukar mata waya ba, amma ka ji ka sa ba ta kana. Ke ba Amira bace wajen Alhaji Ramana? Ita ce idan ita ce kuma menene? Ni zaki wa rashin kunya da girma na? Nace ni zaki wa rashin kunya da girma na? Gaskiya ne. Allah ya shirya ki. Amin. Umma ta gaida Aisha. Ka fito min da wayata. Malama ya za a yi ɗaukar miki waya alhali ba ni na ajiye ta ba. Ka fito min da wayata na ce. Ki je kira min security. Dan Allah ku taimaka wallahi kora ta rasi. Wallahi tallahi ni ban da wayar nan ba Allah dan Allah. Ai ba zuwa zan yi je dauke in kira security din yanzu nan ma kuwa. Dan Allah kin ga ki taimaka wallahi idan kike wallahi gwara aje a kira security na so sa a fito min da wayata. Haba. Alhaji Ramana. Wallahi tallahi wannan abu yana ban mamaki. Da mutuncinka da girmanka a garin nan a ce yarka ce take zuwa tana kwana a hotel. Wannan da me ya kama? Wato Alhaji Hassan. Na'am. Idan da ka san gumagumai da kiraren da Amira ta ɗebo ta hura min wutan bakin ciki da shi a cikin zuciyana a matsayina na mahaifinta. Da ka tausaya mu. Amira ba ta jin magana na ko kaɗan. Duk abin da na ce ta yi
mama na ba shi take yi ba. Duk kuma abin da na ce ta bari, Alhaji Hassan, mama na ba za ta bar shi ba. Wajen ɗaukan magana, abin da ta ɗauko min yau daban, na gobe daban. Wannan abin da ka gani har ka zo da shi, mama na ta yi wanda ya fi shi. Subhanallahi. Ban san yadda zan yi ba. Alhaji Ramadan, yaushe Amira ta lalace haka? Yaushe ta zama haka? Kare ba shi. Ni wallahi abin da ke bi mamaki wai ma ba haka ba. To wai wani laifi ta tafka a gidan nan take gudun kwana a gida take zuwa hotel ta kwana? Ko ɗaya. Ka dai haifi mutum ne baka haifi halinsa ba. Gaskiya ne. Allah ya shirya mana zuri'a. Amin wa alaikum salam. Musa, kana ina ne? To ka same ni a bakin Pyramid Hotel yanzu. Sai ka zo. Alhaji Hassan. Mu je dan Allah. Sai dai ai ta addu'a. To mu je bismillah. Amana, ba zan yi miki baki ba akan dukkan bakin cikin da kika cusa mu, amma ina jiye miki ranar da ‘ya'yanki za su sa ki kuka da idanunki kamar yadda kika sani, sakamakon tarihin da za su tsunta na abin da kika aikata a cikin rayuwarki mamana. Wallahi shirin da mutum ya ma shi ba ma ruwan zafi. Ba kuwa ne, ba zan yi miki baki ba. Allah ya shirye ki, ni ko kin ji kunya Amira, wallahi kin ji kunya. Na zo na kattin banzan ko da kina ji kwaso. Za ki yi kyan da ke da asali da muhimmanci da babu. Ina amfani da wannan. Bai kyauta ba. Allah ya sani bai maki mummuna tarbiyya ba. Kuma maki tarbiyya za ki tsangarce ba. Ban za ki rabon dangaya ya kuka da hawaye. Wallahi na mata. Ba sai ya dawo wallahi. Wallahi, ki ji tsoron Allah. Ki ga halin da kika jefa iyayenki. Wannan dika da kika ajiye fa. Kin fi su asali. Ba duk cikin su ba wanda ya fito daga gidan mutunci da kika fito. To ki tara su kan iyayenki. Muna jiran ki a waje. Dama tun da na ga wannan munafukin ya zo wurin nan, dama na san abin da zai je ya faɗa a gida kenan. Munafuki. Ni damuwa ta ban san me zai faru da ni ba idan na same su a waje. Amira baby, amma a yi shuba wani abin da zai faru. Ba wallahi ba ni da tabbas. Juya. Dube ka banza tsani da kai. Idan wallahi ka yadda aka aura maka ni, wallahi sai na kashe ka. Sai ki kashe shi ko? To kafin ki kashe shi, ni ga nan zuwa. Zan zo ka kashe ki. In ita fada take ba ta cikawa, to ne zan cika mata. Ya ta zan ji tsaya, kashe ta zan yi. Ban san yarinya ba ne. Ne za ta zubar mu da wata ci a gida.
tun daga wannan rana ba mu ƙara sariyar na idanun ba sai daren da ta zo neman gafara wajen mahaifinta a wannan dare ne abin da ya faru. Lokacin da abin ya faru kana ina? Ba na gidan. To amma me dalilin da ya sa za ka yadda akan zargin da ake tuhumanta da shi? Saboda ta yi kirarin aikatawa kuma in ta kafe akan abin da ta kafe za ta aikata sai ta aikata shi don ba ta da mutunci da tausayi cikin zuciyarta yarinya. To yanzu kana da hujja da ke nuni da cewa ita ta aikata wannan laifin? To ba da hujja ta kashin kaina amma akwai hujjoji da masu bincike suka bincika game da wannan sha'ani. Kenan baka da taka hujjar da ke nuni akan zargin da ake mata? Lallai kan babu. Domin ita wadda ake zargi din ta samu daidaito da iyayenta. Sannan kuma ya mai girma shari'a, lokacin da duk waɗannan abubuwa suka faru ita kanta Mira bata san inda kanta yake ba, bata san halin da take ciki ba. Zai iya yiwuwa irin ƙwayar da aka ba su suka sha ita ma ita aka ba ta shi the same, don a samu damar saka abubuwan da aka yi amfani da su a cikin jakarta sannan a ɗora alhakin kisan a kanta. Objection, my lord! Ci gaba da jawabinka, lauya. Ya mai girma shari'a, idan ana maganar gaba ne tsakaninta da mahaifinta, to me ya kawo kuma ƙannanta a cikin wani al'amari? Su ma dama suna da wata kwantacciyar gaba ne a tsakaninsu? Objection, mai shari'a! Barista, ka gyara salon maganarka. Ya mai girma shari'a, da wannan nake roƙon wannan kotu mai alfarma da ta duba irin waɗannan shaidu da aka gabatar a gabanta. Ya mai shari'a, ina son wannan kotu mai alfarma da ta ɗage wannan shari'a har sai lokacin da muka kawo shaidu na tabbatar da cewa wanda ake tuhuma da wannan laifi ba ita aka shi su. Saboda haka an yi amfani da abin da ke tsakani da iyayenta ne domin cimma manufa a kanta. Mun gode ya mai girma shari'a. Amira, malama Amira, ko kina da wata hujja da za ta nuna cewa ba ke kika aikata wannan laifi ba? Tun da gashi an gano zanen hannunki da ƙwayar da ake zargin ita ce suka sha sannan aka kashe su. Lauyan gwamnati, ko kana da abin da za ka faɗa game da lauyan da ke kare wadda ake tuhuma? Tabbas, Malama Amira, hujjojin da suka zo ma wannan kotu mai alfarma na nuna cewa lallai duk abin da ake zargin ki da shi ya tabbata a kanki. Don haka wannan kotu mai alfarma ta amince da cewa Amira Ramadan Abdallah ita ce ta aikata wannan laifi da ake tuhumarta da shi. Sakamakon wannan kotu za ta yanke hukunci daidai da irin hukuncin da ya dace da abin da kika aikata. Wannan kenan. Bisa ga dogaro da hukunci na kundin tsarin dokoki ta wannan ƙasa, wannan kotu
za ta yi hukunci da sashen doka na 316 ƙaramin sashe na 1 sakin layi na farko a kundin criminal court, wanda ke nuna cewa duk wanda ya yi kisa sannan ya yi ikirarin cewa ya aikata wannan kisa da kansa in dai shi ya faɗa, ko kuma hujjoji suka tabbata a kansa cewa shi ya aikata wannan kisan kai, wannan shine wanda za a zarga da laifin kisa idan har hujjoji sun tabbata a kansa. Saboda haka kotu za ta yanke wa malama Amira hukuncin laifi da ta aikata na kisan kai. Wannan kotu mai alfarma ta yanke wa Amira Ramadan Abdallah hukuncin zama gidan kaso na tsawon rai da rai tare da aiki mai wahala. Sorry fa. Tana gurin oga. Ta ce wanzo duba miki kayanki. Okay. Yanzu sai ki cire kayan da ke cikin jikinki, su dan kunnayen nan da wani kina da awarwaro a jikinki. Ya kamata ki fito da su duka. Yanzu ba komai a jikinki? Ciro gyale. Tashi mana ki da sauri. Kin ga dan kwalinki. Ga wando. Wannan kuma riga. Yanzu sai mu je ciki ki je ki canza. hudu ne ba mu karu ba mu ragu ba. Yawwa mu hudu ne yan labai. Kaiwa duk ta sha nan. Gani nan. Ne oga. Me faru ne? Mama ina zaki? Fito. Tsaya nan. Shine ba ku gane bane mu fa za. Ba ka ku damu kuma za ku fito. Ka ku damu za ku fito. Ka ku damu za ku fito kuma. Mu je. Sai kun zo.
wai bacci take tsinane. Ke! Sauko! Tashi, sauko ƙasa. Saboda samun wuri har ta samu wurin kwanciya. Hanzarta mana kina bukan baki da jini a jiki. Ya? Ke! Gaba kaza! Kana sarauniya zaki zauna saboda Amma ba ki da kunya. Lallai kin samu wuri to zaki sa wannan wurin da kika samu duk zai koma. Kin gama da kunya? Da kike ganin kin yi zaki gane janki ba na gaskiya bane. Yanzu ke me za mu yi da ita? Tabana ta zami to me amfanin ta? Ai na mai Harara ta kike yi? To kina ta harare ki. Wallahi sai mun tsokale wannan dan iskan idan da kike harara da shi. A iya? Sai na cire miki haƙora a baki mara kunya. Ki sani na kika zo kuwa? Ai kina da bakin da za ki ga mutane maganar banza don kin ga sarauniya ba ta da kin. Mara kunyan banza. Ga mu mun zo. Ga mu mun dawo. Ga ta dilo zuwa. Yaushe kika fito? In banda abinki, in dai horon gidan nan ne inda sabo ai mun saba. Ai in dai don wannan horon ne ba zai hana mu aikata laifi a cikin gidan nan ba, tunda sun ce a cikin gidan nan za mu dawwama. Ni da hadda na dan ari sarautar taki ne ma na dora na zama sarauniya har na nada ta waziriya ai. A'a, ban kai ga karba ba wallahi. Ai gara da baki karba ba. Kuma ina son ka shedin da zan maku nan gaba, ko da na tafi ko shekara zan yi, ban yadda wani ya hau kujerata ba. Don wannan ganganci ne. Gaskiya ne. Da rashin tarbiyya. Allah ya huce zuciya. Ban gane me kuke nufi ba, wannan kuma fawa ce. Ba kuwa muka yi. Baƙuwa ce. Mun fara yanke mata hukunci ne tun kafin ki ƙarasu. Yayi daidai. Kin ga faduwa ta zo daidai da zama. Da ita zan karya yanzu. Daga min ita kamar yadda aka saba. Amma ba ku gaya mata muhimmancin gadon nan nawa ba da ta zauna a cikinsa? Inci sai tana ta harare-harare. Rashin kunya ne da ita. Kuma to aka ce ha rike mata. Shimfiɗe ta za ku yi da kyau. Ake ban wahala fa. Ake ba wahala ki ba masarauta. Ba duk wanda ya shigo prison din nan ya ci karo da mu. Je kika ta gani. Rike mun ita, rike. Dinga girgawa da bakin ki. Ke za ki dinga girgawa da kanki. Hudu, biyar, shida, bakwai. Ba za ki shiru ba? Na dinga ba ki girga ba sai an ƙara wani. Hadda gyara. Aya. Ba za ki ma kiki ba? Kana magana kina kuka? Ba ce ki tashi ba, kwanta! Kwanta ko an kama shi kuɗi! Kwanta! Yau ba za ta kwana kan gado ba, a nan za ta kwana. Ya yi daidai. Bari in gaya maki gara ki daina kuka, don kuka bai da amfani a cikin gidan nan. Inda yana da amfani, da mutane da yawa sun bar gidan nan ba ke ba. A kwanta a yi bacci. Na gaji za ta yi shiru, ni ma ba zan jan kwanta. Zan tura 12. Ake hana mu bacci fa. Da hana mu bacci ki hana mana kwanciya bacci. Magana ta tsari. A'a kan ne. In ta ƙi yin shiga ki ɗau tsumma ki toshe bakin ki ɗaure shi da hancin da bakin ki haɗa ki ɗaure shi. Ni na baki wannan umarnin. Madam! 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 Ke me haka ne? Wai menene kina da mutane da buga kofa? Haba da Allah ki zo ki shiga daga ciki mana wata ce ta yi mana bunga a ciki. Ah. Okay, ina zuwa. A zo a cire mana ita katta mana wari da Allah.
malama kina ganin tayi mushe zaki tafi ki bar mana gawa ta tafi ta ishe mu da wari. Ke gawa nawa kika kashe? Mutane nawa kika kashe kafin kika zo nan? Dan wannan gawan shine zai dame ki da wari? Kawai kin fita waje ki taimaka ki turo mana da masu daukan gawa su dauki mana ita su fita da ita saboda wari za ta ishe mu da wari. Ina ma a ce ke ci. Wallahi da na bala'in jin ta. To ki kashe ni mana. In kashe ki? Ba zan taba kashe ki ba, amma ke kanki ba inda zaki je sai dai a fito da gawanki a nan gurin. Banza. Na magani da ni da kewa dan ni gawan fari a gidan. Yawwa dama wata ce ta mutu sai ki je ki gaya ma uga Nura zuwa dauke ta. Ki je gun Murtala Badal ki ce masa ya faɗa wa family din gawan su su yi claiming gawar yarsu. Yes sir. Ki je gun Oga John kuma ki ce baki akwati da za a saka da ciki saboda ba mu san mawaci. Yes sir. Allah sarki. Tura fa kwana bakwai yarinyar nan ta bar gidan nan. Ashe Allah ya anan za ta mutu. Nan ba za su zo su ɗauki wannan mataccen gawan nan ba ne? Sai ya mana wari tukunnan kafin a zo a ɗauke? Iska. A sauka lafiya ko na samu da ke kafa na akan gadon nan. Ke mara kunya ce ko? Ke ki zauna ki gadin duniya mara kunya. To da ni da kai zan gani waye ga farko. Ke ce yayi mara kunya. Tashi da uwarki, ɗiba ruwan da aka sa ki kenan? Abin da muka sa ki kenan? Ba zan iya ba, wallahi ko a gidanmu ba na wankin ban ɗaki. Nan ba gidanku bane. To ai nan ba gidanku bane ba, nan ba gidan ubanki bane. Don haka dole ki abin da na sa ki, in ba haka ba in motse ki, in kashe ki. Kuma na kashe banza, tunda ba fita zan yi ba. Ubanki ne zai zo ya ɗebo maki ruwa kina sabuwar zuwa a cikin gidan nan? Ai idan kina son ki samu yanci dole ki yi bauta a gidan nan. Ki tausaya min dan Allah. Dama kina son a tausaya maki kika je kika yi kisan kai? Wallahi ba ni na kashe su ba. Daga baya kenan.
don haka dole ki tashi ki je ki yi abin da na sa ki, in ba haka ba in nada maki na jaki, don ni ba tsoron uban kowa nake yi a cikin gidan nan ba. Duk wanda ya ce min kula zan ce mai cas. Yawwa. Ba gashi ta tashi ba, kina wani abu kina ke yar ba kuɗi. Kake da kuma da banza ne. To ina kuɗin yayi amfani a nan wurin wannan zai kike da kina da shi sai kin dawo baka wallahi. Rasu yau sai kin wanke bayin nan, in ji duniyar nan ga take da yau sai kin wanke bayin nan wallahi bun na gama bun Allah dan haka dole ki mana biyayya wa baya miki wace ki ne bun da za ka kawo ki prison wallahi tallahi dole ki na gaba da ke kuma ya zama miki dole ki mana abin da muke so a cikin gidan nan in ba kuma kin ringa ganin masifa da bala'i kenan dan haka a wanke bayi kafin in dawo in kuma na dawo ba a yi ban zartar da hukunci yadda na ga zan iya. Hajjana, abin da ya sa ke gana na ce yi miki nasiha dare da rana. Ina ji miki tsoron ranar da za ki waye gari ki gaba mu. Har da ba a san gawan fari, amma babban burin iyaye su mata su bar ƴaƴansu in good condition wanda za su nan da tana suna masa addu'a. Da zaran ɗa bai bi umarnin iyayen shi ba, nan da ya waye gari ya gaba su lokacin da zai ga illa kin bin umarnin iyaye ko kuma saba ma. Dan haka Hajiya ka saurari sai muke amfani da shi. Wani dadi me nake yi ne? A tunanina ba na yin wani abin da bai dace ba. Ni kike ya mu samu baki? Shikenan. Ba ki komi, amma da sannu za ki gane me kike aikatawa a lokacin da rayuwanki ya dawo hannunki. Sun tuna muke yake ba ta garba. Allah shi kyauta. Ina taɓa jin irin wannan a ce mutum ya tsaya wai sai mutum ya yi rayuwa irin ta mutane. Bayan lokacin ku daban tamu daban. Hajiya. Hajiya. Za ja duk magana nake miki na uwar shegu da ni. Magana fa nake miki. Hajiya. Hajiya magana nake miki kun na uwar shegu da ni. Hajiya. Ina jiye miki sakamakon zubar da hawaye da kike samu a kanki. Ba kya tunanin wata ranar rayuwarki zai kasance a cikin wani mawuyacin hali? Ba kya tunanin rayuwar duniya wata rana ta sauya miki zuwa kuka? Mami, ba kike mu? Ba na miki baki. Sakamakon son da nake miki Hajiya, ba na so ki yauduriyar rayuwarki. Domin duk wata uwa ta gari tana son walwalin yaranta ko da ba ta tare da su. Mami, yanzu na ga yaya okay. Ba yanzu nake jiye miki ba. Lokacin da kika rasa duk wata kulawa namu. Kuma kina neman mai tausaya miki, ki nema ki rasa. Haba Hajiya. Haba Mami. Ta ba haka zai faru da ni? Ko kin manta ni 'yar gata ce? Gata, jin daɗi, sarauta, arziki ko mulki duk ba sa ɗorewa. A kowane lokaci za ki iya wayan gari ki ga babu komai. Da haka Hajiya.
Jismal. Ba kun shirya? Ni kuke jira? To ki ce musu ga nan zuwa. Ga nan zuwa. Yanzu ina zaki? No mommy. Wani picnic za mu je ne. Kowa ya halatta a wajen, ni kadai ake jira. Picnic? Yanzu yana nufin duk magana da muke ya tashi a banza kenan. Mama ki bari idan na da za mu yi magana. Ke? Me haka? Dan Allah dan Annabi ki ce wa kamun daga ta guda ɗaya na kwanta. Ina ciwo yake. Ke yanzu dan baki da kunya ina bacci zaki zo ki tada ni bacci? In kika bari na tashi zan saba maki kina ji na ko? Kuma idan kika kuskura kika bar sarauniya ta tashi bacci, san me za ta miki? Wace daga nan da Allah. Wace daga nan. lafiya da Allah zo ku dauke mana ita da kika tabbata sai mana daki. Ba ta da lafiya. Okay, I'm coming. Wannan ko me yake da mutum? Maka haka take ba ta kiya kake zuwa mutane kun san kabar babu? Me yake da mutum? Zazzabi. Ki kai ta clinic a bata magani. Na ce ku fito da 'yar iska waje. Ku za ta kwanta ta yi wa lambo? Ce ba ta da lafiya? Kake taka ni kake kwaba. Au. Dala ka faraja. Dube ta. Rufe mana baki. Dala dube ta. Shaka tafi traveling agency. Rufe baki kukan me kike? Kwanta. Rufe baki ba za ki rufe ba? Ba za ki daina kuka ba? Me haka? Kaga malam, dakata. Ka tsaya a matsayinka na shugaban gandurobobi, amma wannan ba business ɗinka bane. Wannan abin da ya shafe mu ne ba abin da ya shafe ka ba. Ya mare ki? Ba za ki rama ba kina kallon shi ya mare ki kiki shi kin rike fuska ya mare ki? Kina kallon shi kina ci gaba da rike fuska kina ya mare ki ba za ki rama ba? Gaskiya ba zai yi ba. Ita dai ba za ta iya mari na ba, ban sani ba ko ke za ki gwada. Ai bai wuce kai ba a mare ka ba na abu ne. Marin kake so ai za ka samu. Zai a gidan nan. Ko za ki rama ne? Bismillah, ga fuskar da za ki yi rama. Tora, kamar ne saboda wannan 'yar iskar.
ashe dai ku ƙananan marasa kunya ne. Ko kin ɗauka cewa ni ma ina da raunin ne kamar kishiyar take da kika kashe? Ko kin ɗauka cewa ni jaririnta ne da kika shaƙi har sai da kika ga ya daina numfashi a duniya? Ko kuma ni lusarin mijinki ne wanda ya tsaya jiran ki har sai da kika fito daga gidan yari kika watsa masa asiri sannan ka burge ni da ka haddace waɗannan abubuwan a kwakwalwarka, amma ina son in sanar da kai ka jira ranar da zan rama marin nan a cikin gidan nan akan wannan yar iskan. Wallahi za ta rama, wallahi mari ne za ka tashi. Wannan aikin ku ne, ba ka ke kuma ke baba dan kuma ki take ƙara daki ya san da kuda. A ce ne sakona. Shine ne. Ya ba ki zauna a gidan ku. To. Yau ko za ki kai dare a nan sai kin gama shi, din ba ni na ce ki haka kawai? Haka kawai? Ke ina son ki sani ni sai gora miki zan hakkar yaki zan hakkar yaki ga yana dan halak sai ba ni na ke kallo kashe mijinki ba sisi condemn kashe ku za yi mun kashe ku sai ban da lokacin magana da ku kashe ku za kun zama condemn ƙarya kike wallahi kun jawo shi me yasa kuka zama criminals ƙarya ne kun kashe miji kun kun abun nan wallahi ƙarya ne ba wani shege kashe banza ne ba wani shege a wajen nan duk wanda ya ce mana kula za mu ce mai tas ka san sun riga sun kusa mutuwa shi yasa ba su da wani abu shi yasa kaga ba na kula suka daina kula su wannan an riga an gama da su ku to ba sai ki kai mu kafin mu mutum ba ba sai ki kai mu ba kafin mu mutu tunda zaman ki muke yi tafiya maza har an gama an kai ke har yanzu kina na abu daya banza a banza guguwar rani ke kuma ki sani gidan yaro kowa zaman kansa ke yi mai karfi shi ke yin mulki idan kika tsaya kina tsoron su za su raina ki kuma ba za ki taba zaman lafiya ba da haka sai kin dage kin kwaci yancin kanki ki kokari ki zama uwar gidan kanki kar ki bari ta mulke ki na gode ta so kyale su
Kai ba kai kadai za ka sha ba. Gani akwai mutanen da za mu iya kyalewa a wajen nan. Kullum ina ja maku kunne duk mutumin da ya ce maku a wajen nan ku ce mai cas tunda ba tsoron mutum kuke ba kuma ba zaman mutum kuke ba. A'a akwai abin da mutum ya isa ya yi maka in ba Allah ba. Ai babu hajiya kuma lahiran nan. Ki tunanin abin da zan miki gaba idan har hannun ki ya ƙara ganganci ta bani a gidan nan. Ba ma ke kaɗai ba, da duk wanda ya ƙara ganganci taɓa ni a cikin gidan sai ya ga abin mamaki. Na sai na nuna miki cewa shayarwa ne kuma sai na kafa gagarumin tarihi a cikin wannan gidan. A raba musu daki. Idan ba haka ba za mu samu mummunan labari. Sa, abin da mamaki. A ce har an samu ya faɗa da raskato? Mamakin da kike yi zai iya zama kuka idan ba mu ɗauki mataki ba. Sanin kanki ne raskata ba ta da mutunci, ba ta da haƙuri kuma ba ta lafiya. Shi yasa ba na so a riƙa haɗa sadaki ne da wannan sa. Wannan gaskiya ne, tunda ka fahimci haka sa. A raba musu daki kawai. Shi ne mafita. Sa, in za a raba su, wa za a fitar a cikin ɗakin? Kawai ki ɗauke Mira, ki sama mata daki ta kare kawai. To shi kenan. Kai baba, shiga nan kai, shi ne shiga nan. Shiga nan aka ce. Can. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Na gode da kulawar da kake nunawa a gare ni. Karki damu, ai kina buƙatar kulawar. Duk da haka ya zama dole na gode maka. Saboda kai kaɗai ne kake nuna kulawa a gare ni. Da ce ina da masu kulawa da ni kamar ka, da ba abin da zai kawo ni wannan gidan. Haka ne. Za ki iya kira na da suna Nura Ahmad. Ni kuma suna na Amira. Na sani ai, dan na duba personal file ɗinki na gani. Na ga laifin da ya shigo da ke cikin gidan ba mai sauƙi ba ne. Wancan bakin munafikin wani yake nufi da wancan yarinya ce. Kuma da yake nufi da rashin wani. Gani wannan mutum ba ƙaramin munafiki ne. Kafin ko za mu magani shi gidan da ta ba. Yana da makasi. To da bai tafi mu. Gidan Allah ko ba na cika cikin nan. Ban taba jin wani ya fita daga wannan gidan ba. Ko me yasa haka? Ya danganta da irin laifin da ya shigo da kai cikin gidan. Akwai waɗanda suke CC condemn, akwai waɗanda suke waiting trial, akwai waɗanda suke jiran shekarun da za su fita. Idan kika ga mutum a wajejen da kuke, to kin ga ya fita a cikin gidan nan, to sai dai gawarsa, amma ba da shi ya fita da ransa.
na lura da cewa kina cikin damuwa. Ba kya cin abinci. Kuma kina yawan kadaicewa ke kadai. Abin da nake so ki sani shine idan ya riba a masa haka, kina buƙatar ki kirkira wa kanki farin ciki. Ki riga cin abinci yana da matukar amfani. Jiko? Dan ba haka ba zai ki samu matsala. Idan kina neman wata buƙata, ki neme ni kamar yadda na gaya miki sunana Nura. Zan neme ki zuwa wani lokaci, ina so in ji cikakken tarihinki in ba za ki damu ba. Jiko? Lallai idan har ya tabbata labarin da kika bani game da ke gaskiya ne, to gaskiya ba a yi miki adalci ba. To amma tambayar anan shi ne waye ke da alhakin yin haka? Sai dai idan akwai wani abu a ƙasa. Ina kullum abin da nake tunani kenan. Babu komai. Ko ma wane ne shi, Allah ya fi shi. Kuma Allah zai tona masa asiri a lokacin da kai dan sai ya cika. Kuma waye? Ai shi kenan. Ba duniyar nan ta ishe shi zai yi duk abin da zai yi da ita. Me yasa kika ce haka? Da ka ce duk wanda ya shigo nan baya fita. Hakan. Haka kenan, zan ƙara rayuwata. Tunda babu wanda zai gano ni a waje har da gano cewa ina da gaskiya. Allah ya san halin da yake ciki. Kuma shi zai kare ki kuma ya taimake ki. Ke dai kawai ki karfafa addu'a. Insha Allah. Duba da yadda muka saba da juna kuma gashi har mun fara shan ruwa. Zuciyata ta fara kawo min wani sabon yanayi. Yanayin da bata saba kawo min shi a cikin zuciyarta. Kuma ina jin wannan yanayi ba yanayi bane da zai amfane mu gaba daya. Menene shi? Soyayya. Soyayya. Zuciyata ta fara samun wata. Kuma wannan watan ba wata wace ke. Zuciyata ta gamsu da cewa zan yi soyayya da ke na har abada. Ta yaya hakan zai faru? Bayan duniya da kake ciki da wacce kake ciki suna ta zama mai nisan gaske. Ki sa a ranki za su kusanci da juna. Ya kamata ki tashi ki tafi saboda ba na so sauran business ba da tsakanin ki. Wai wancan shugaban gandurobobin da yake shishige ma wancan yarinyar wai me yake nufi ne kuma? Ba za ku yi aiki ba kun zauna sai dai ku ci ku yi dinga tusoshi ta tusoshi a wuri. Ki tashi ki je ki cigaba da aikin ki. To shikenan, kula da kanka. Ke ma haka. Me yake nufi da ita ko da wuce yana son ta? Kullum ina nan manne da ita. To ai da in ba ku gane ba ai da bai yawan binta. Yanzu ne yake yawan binta. Ku ba za ku yi aiki ba kun tsaya ko? La ilaha illa huwa sai mun keta yarinyar nan a gidan nan ba za mu dauka ba wallahi. Ba ai ki sani ba. Duk a kwasa. Anan zai barta dan anan za ta mutu. To kin ji rabo ma ke. Yawa. An sai yayi. Ai ba ku sani ba yarinyar nan dole mu sassaita mata da zama a cikin gidan nan domin gatan yana neman yin lafiya. Wallahi tallahi. To ke ina zaki? Aiki ya. Ai to ba dalili ai mu ma mu buɗa. A mun tashi aiki mu ma. Inda ka tashi aiki. Kake wani tambaya ina za mu ga inda muke son zuwa zan. Ewe.
Ya haƙuri da abin da zan gaya maka. Ina so ka manta da ni. Ka kuma cire ni a ranka. Domin ba zan iya wannan rayuwar yaudarar junar da muke yi ba. Abin da nake so da ke in ma akwai wani abu ne da ya faru, ina so ki kwantar da hankalinki. Ba a nan ya kamata mu yi magana ba. Ki same ni a inda muka saba yin magana cikin kwanciyar hankalinki domin mu fahimci juna. Na ce ka kyale ni ko ana so dole ne. Yasa, Amira tana son magana da kai. Nura. Kai haƙuri da abubuwan da na maka. Kai haƙuri da abubuwan da na gaya maka. Na gaya maka su ne da zaton da na yi. Soyayya da kai ta zama min damuwa. Kaga idan na yi zurfi cikin son ka, kuma na zo na rasa ka, kaga abin zai zama min biyu kenan. Shi yasa na faɗa maka abin da na faɗa maka. A zatona zan iya yin haka, sai daga baya na gane cewa ba zan iya ba, domin ka zame min wani ɓangare na jikina bisa sabo da juna da muka yi da kai. Da za a tambaye ni burina, bai wuce in ci zama da kai ba. Me aka samu? Babu shakka wannan rezar na riskati. Sai dai ban san wa yake so ki kashe da wannan kare. Wanda tsautsayi ya fada kansa. Ku zo ku tafi man da ita ɗakin ku. Ina fatan kina nan lafiya. Shi ne fatan da nake maka. Amira.
Na fahimci damuwarki. Amma ina so ki sani cewa ban yi zurfi a cikin soyayyarki ba har sai da na samu hanyar da zan magance ta. Wannan shi ne dalilin da ya sa na kira ki. Ina so ki bani dama mai aure. Aure fa kace? Aure ko aure. Kana tunanin mutanen da suke cikin irin wannan duniya tamu ya za mu yi aure bayan babu waliyai? Na har muka yi aure a cikin wannan gidan har Allah ya sa maka aihu. Me sunan 'ya'yanmu kenan? Yan prison. Yan prison? In dai ko haka ne, rayuwar aure bata kamace mu ba a cikin irin wannan yanayi. Gaskiya ba na buƙatar irin wannan. Amira, ki daina faɗin haka. Ni zan iya zama da ke a cikin kowane. Kada ka yi wannan gangancin, don rayuwarka tana da 'yanci a kan tawa. Ka gaya mini wani sauran farin ciki nake da shi bayan kai kana da 'yancin da za ka je duk inda kake so. To ni fa. Ki daina faɗin irin wannan magana. Tunda har Allah ya bani ki ɗauka cewa kina da komai kuma baki rasa komai ba. Da haka ki ɗan ƙara min lokaci. Ni zan nemo mafita insha Allah. Na samar mana matsalar da za mu iya magance matsalar da ita. Duk da cewa ni ma ne kaɗai nake yawo a cikin duniyata kamar ke, sai dai ni ina da ikon zuwa duk inda na ga dama, in ci abin da na ga dama, in yi abin da na ga dama. Amma dai ba ni da wani ɗan uwa na jini wanda zai iya rasa ni ma ba ni da shi wanda nake tane idan na shiga wata matsala zai iya shiga damuwa. Idan har akwai wani abu da nake da shi a cikin rayuwata bai wuce aiki na ba, kuma shi zan iya haƙura da shi saboda ki. Kada ka hukunta kanka da soyayya wacce bata kai ka gata ba. Babban gatan da na samu a rayuwata shine samun ki. Domin tun lokacin da na rasa dangina shekara 10 ta wuce, ban ƙara samun wani ko wata wanda ke ɗebe min kewa bai sanya mu farin ciki sai ki. Ko da na bar wurin aiki na koma gida, ba na da abokin hira. Don haka a shirye nake da fuskantar kowace irin kaddara ce akan soyayyar ki, akan dai na rasa ki. Na sama miki aiki a ɗakin da muke ajiye gawa, kuma yau za ki fara aiki. Don haka akwai wadda ta mutu. Idan kika shiga bayan an gama sakata a cikin akwatin da za a fitar da ita, kada ki fita, ki samu ki buya a cikin ɗakin. Bayan kowa ya fita, ki kokari ki shiga cikin akwatin gawa, za a fitar da ke tare da gawan ajiye abin da ki. Ni kuma zan yi kokari bayan minti 5 ko 10 kafin ki wahala zan zo in tone ki fitar da ke. Ga idan yi so sai mu fita can wata duniyar je mu cika da rayuwa ta inda babu wanda ya sani da miki. Da ce wannan mafarkin naka zai tabbata, da na fi kowa farin ciki. Ta yaya zan yarda a saka ni a kabari? Ina nake da ƙarfin zuciya da zan iya aikata haka? Kada mu yaudara kanmu. Soyayyar da muke bata dace da mutane irinmu ba. A kullum ina mai tabbatar maka da cewa katin da kake da shi
da wanda nake da shi suna da bambanci mai nisan gaske. A kullum ina mai gaya maka cewa duniyar da nake ciki da wacce kake ciki akwai bambanci. Don haka ba zan yarda a sanadina ka rasa komai ba. Ki daina faɗin haka. Na faɗa miki ba ni da wani abu da zan rasa a rayuwata da ya wuce aiki na. Aiki kuma duk inda na je a wata duniyar da muke ciki zan iya neman aiki kuma in samu. Ka yi haƙuri, zan sake sa kaina cikin damuwa ba. Ina buƙatar na canza tarihin rayuwata daga Amirar da aka sani a baya. Ina so duniya ta ɗauka cewa Amirar da aka sani a baya ta haɗe da mutuwa. Wannan wata Amira ce wanda ta samu wanda zai canja mata ingantaccen rayuwa. Ko ba komai, ina so na rayu da wanda shine na fara so. Nake mafarkin mallakarsa a matsayin miji. Ko da na mutu ban mallake ka ba, zan yi farin ciki da cewa ba hukuncin zaluncin da aka yanke min bane ya zama ajalina. Na faɗa miki, mutuwa ce kadai za ta iya dakatar da ni daga mallakarki. Don haka ki yi abin da na faɗa miki. Ki kokari ki je ɗakin gawar yau, don idan ya wuce yau, ba lallai a sake samun gawa cikin kwanakin nan ba. Insha Allah zan yi kamar yadda ka ce.
A wace ce wannan? Ni ce. Ina zuwa haka? Da tsohon daren nan. Oga Nura ne ya ce in je wanke ɗaki. Ɗaki? To ai ba ɗauke gawa ba. Ɗaki je wani wankin ɗaki. Kuma. Gobe da na ɗauke gawa sai. Me yana ki fitowa daren jiya? Ko da yanzu kina gani ba zan iya kula da ku ba. Idan ban yarda da masoyina ba da wa zan yarda. Na iya kokari na gana fito amma hakan ya ci tura. Kasancewa akwai idanu a kaina. Na fahimce ki, na fahimta. Ki kokari next time ki fito. Insha Allah. Sai ki tafi. Barka lafiya. Ki kula da kanki. Insha Allah.